أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. A yau za mu yi magana ne tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya, duba da yanayin wasu abubuwa da suke kai komo sukan dawo, wanda kuma ya kamata a ce waɗannan ƙasashe guda biyu su yi ƙoƙari su buɗe idanuwansu, baccin da suke yi su tabbatar kuma sun farka, duba da yanayin yanda ƙasar Afirka koyaushe take tana ci baya ne ba ci gaba ba. Wanda kuma waɗannan ƙasashe suke da arzikin da ya kamata a ce in ma juya Afirkan ne su ne suke juya ta. Amma sai ya zamanta a wasu tsiraran mutane daga cikinmu su kaɗai suke juya kuɗin nan yanda suke so, kuma sun haɗa kai da Yahudawa, wanda kuma Yahudawan nan sun maida mu har yanzu ba mu da 'yanci. Kawai dai faɗi ake ana cewa an samu 'yanci a Afirka, amma fa 'yancin nan babu shi. Saboda idan ka tsaya ka duba wasu abubuwa da dama za ka ga har yanzu muna under bauta ne. Akwai abubuwan da ake tilasta mana da sai mun yi shi, wanda kuma muna yin hakan ba don son ranmu ba ne. To kun ga wannan ashe ba 'yanci ba ne, sai dai tauye 'yanci. Dukkan wani shugaba da ya taso da zumman yin abu mai kyau, wallahi sai an yi ƙoƙari an kawo ƙarshen shi, kuma ba kowa ba ne illa waɗannan Turawan. Duk wani hanyar da za su bi su karya ƙadarin mutum sun san yadda za su yi. In ka ɓullo ta can sai su ɓullo ma ta nan, ko kuma su haɗa ƙoƙari su yi yanda za su yi su samu wani na jikinka wanda shi ne zai yaƙe ka. Saboda idan suka yi yunƙurin yaƙanka haka nan ba tare da wani damuwa ba, sauran ƙasashen duniya za su taso sai su yi musu ca. To kun ga kuma wannan dalilin zai iya haifar da wani abun na daban. Amma sai a yi ƙoƙari sai a haɗa baki da na jikinka, wanda ake ganin cewa shi ne ya san motsinka da dai dukkan wasu abubuwa da dama, wanda zai iya maka dukkan abin da ya so ba tare da wani ya fargama an gane abin da yake faruwa ba. Yanzu kamar wannan shugaba ne na ƙasan Burkina Faso, wanda ya yi ƙoƙarin kawo ma ita ƙasan Burkina Faso sauyi. Lokacin ya gudanar da abubuwa da dama na sauƙaƙa ma talakawan ƙasan, hatta karatu ya mai da shi kyauta, ya gina asibitoci kyauta. Gidan gwamnatin ma kanta kamar mu ce villa na Najeriya, ya mai da ita ta zama kamar university wanda ake shiga ana karatu a ciki. Ya sauƙaƙa musu al'amura sosai da taimakon Allah, ya samu ya sauƙaƙa musu abubuwa da dama. Motocin gidan gwamnati ya sai da su gabaki ɗaya, ya dawo mota guda ɗaya ke hawa sai keke. Albashin shi ma gabaki ɗaya ya zabtare shi ya mai da wani lowest amount da shi kaɗai yake amfani. Hatta 'yan majalisun shi su ma sai da ya rarrage musu albashi. Don dai wai kawai ya ga ya kawo wani sauyi a ƙasar shi, ya ga me amfanin cin bashi da ake a wuraren Turawan nan. Kai ba ka buƙatan bashi, su ne suke buƙatan abubuwan da mu muke da shi a ƙasashenmu na Afirka, ba wai mu ne muke buƙatan abin da su suke da shi a can ƙasashensu na Turai ba. Saboda idan muka duba za mu ga Turawan nan me suke da shi? Babu abin da suke da shi sai munafunci da sharri da gulma, wanda kuma ita suke mana har yanzu. Suke samun wasu wawaye daga cikinmu sun ɗauke su karnukan farautansu, suna biyan su wasu kuɗaɗe, suna aiwatar da mugun abubuwa a ƙasashenmu, kuma abin da yake ƙara danƙarar mana da ƙasashe kenan. Shi ya sa a koda yaushe muke ƙara roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen irin waɗannan mutane, ya kuma shige mana gaba a dukkan al'amuranmu, ya kuma iya mana da